Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai sauraro, barkanmu da sake jimirin kasancewa da ku a cikin wannan gida namu mai albarka na Hausa Smart TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta inda za mu ke sanar da kai da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin a har kullum sha'anin tsaro a ƙasar nan ƙara ja da baya yake. Ana kashe manoma da makiyaya kuma gwamnati ta yi shiru. Wannan hoton da kuke gani hoton wasu mutane guda 9 ne, wanda 'yan bindiga suka yi musu dirar mikiya a cikin garin Jangebi a ƙaramar hukumar Taratal Mafara a Zamfara. Sun kashe su kuma sun tafi da matayensu tare da shanunsu, kuma har yanzu dai gwamnati ba ta magantu ba, balle har a sa ran da za su ɗauki mataki. Waɗannan 'yan bindiga sun shigo ne a yau ranar Juma'a da misalin ƙarfe 4, kuma sun kashe su, sun ɗibi matayensu kuma duka sun tafi da su. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma muna kira ga mahukunta da su waiwayo wannan gari su ɗauki mataki gaggawa, idan ba haka ba abin kullum ƙara gaba yake yi. Sannan kuma muna kira ga shi gwamnan jihar Zamfara da ya ɗauki hukunci mai tsauri akan duk wanda aka kama da fashi da makami ko kuma da wani makami wanda ba bisa doka ba. Mai sauraro, idan har ka ji wannan voice namu ko kuma ka ga wannan bidiyo namu, ka yi ƙoƙarin ka yi sharing kuma ka sa mana ra'ayinka a comment section tare da yi musu addu'ar Allah Ubangiji ya musu rahama, amin summa amin. Allah Ubangiji ya kyautata ƙarshenmu, ya kawo matsalar tsaro a ƙasar nan tamu, amin summa amin. Allah Ubangiji ya sa albarka a nemanmu, ya ba mu sa'a alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi ne dai, Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin ya Allah.